Say Monday. Say Monday, Monday. Say Monday. Say Monday, Monday. Say Monday. Say Monday. Say Monday, Monday. Hey, sexy lady. Ooh, baby, I am your man. Come on. Yeah, baby. Hey, sexy lady. Ooh, baby, I am your man. Come on. Yeah, baby. Mala, zo. Ni? Okay. Ka zo na ce. Lafiya nan kana ta bina? Na gode da Allah da ya sa kika makantu. Okay. Ki gode wa Allah. A cikin 'yan Najeriya, ke ce mace ta farko da na fara yi magana. Wow. Saboda ni ba ƙasar nan nake zaune ba. Ina zaune ne a Ivory Coast. Okay. A can nake zaune. So sai kuma na shigo Niger. Amma fine girl. You're so fine. Wallahi kin irin matan da ke sa maza a layi. So ni ma kaina kin sa ni ba a layi. That's why I follow dinki. Serious? I'm serious. I'm serious, baby. I'm serious, baby. Thank you so much. Yeah, thank you too. In ba za ki damu ba, ina so mu kulla alaƙa da ki mai ƙarfi. So kamar yadda nake ganin ki za ki haƙuri. So idan kika yi haƙuri shi kai follow my back. Zan kai ki next level, da ki je next stage. Skin ɗinki zai ƙara fresh. Ina gode sosai. Saboda ni bana yawo a rana. Yau ma za ki ga weather is so cool, so cool. So babana, my dad means my dad. Duk wani keke na fefs da kika ga ana order daga India. So na dad ina ne. Duk wani glass gida na irin gidan glass za ki gani ana winduna haka. Kofa daus da za ki gani. So duk dad na ne ke order. So I'll handle this nake kula da abubuwa. So ki gode wa Allah kin yi gamo da babban yaro kuma bizarafa. So ga plus ga money. Saboda haka nake so na kula alaka da ke. Maybe ma zan koma in ɗauke ki mu tafi tare. In je in shirin nuna kewa dangina. Serious? I'm so serious, baby. Kin san kyan namiji ai naira. Gaskiya haka ne. Dala ko? Uwar kowa. Naira uwar kowa. Ke kan yanzu na jika ki da dala sai ki buga nan mutunci na. Gaskiya. Ko? Komai a buɗe kenan. Ko ai ni kin san daɗi na bana ƙarya. Sai dai in faɗa ba daidai ba sometimes. In kuma aka gyara mu ina karɓan gyara. Kin gane? Na gane. To yanda kike da sauƙin kan nan. Amma sunan ki Zainabu? Ba suna na Zainabu. Kana yana ina ta neman ka. Wata gidan Alhaji Musa tana can ta tsinke an baka kuɗin kuma ka ci da gyara. Ce malam wannan ba a Najeriya ke me ya haɗa shi da gyaran wuta? Wannan ɗin? Wannan Musa injiniya kenan. Da area mu ba wanda bai san shi ba. In dai gyaran wuta ne wannan, in dai kika same shi an gama. Serious, daman gyaran wuta kake yi? Ka zo kana cewa za ka fita da ni? Who are you? Do you know him? Zo. Ni za ka yi wa ƙarya? No. Ni za ka yi wa ƙarya? Na maka kala da ƴan layi? Ni za ka yi wa ƙarya? Let me discuss. Ni za ka yi wa ƙarya? Let me discuss. Ni za ka yi wa ƙarya? Na maka kala da ƴan layi? To you, Akan me? Let me talk to you, baby. Akan me za ka yi min ƙarya? Hold on. Me yasa ba za ka gaya min gaskiya ba? I don't know him. I don't know him. Me yasa? No. Kar ka ƙara shiga harka na da kayan. Kar ka ƙara shiga harka na. Kai harkar ka intawa. Baby. I lose this opportunity. I would. Say Monday. Say Monday, Monday. Say Monday. Say Monday, Monday. Say Monday. Say Monday. Say Monday. Say Monday, Monday.